Wannan kuna son ya haske? Bateri. Ina ga ƙara. Ina so ne. Tunda abin da muke nema. To ku zo ku koya. Ɗan Indiya ina kake? Ka ga mai abu da abin shi ko? A su ba sa iya juya sosai. Ba shi yayi haske. Yayi haka? Sai an canza shi daga matakin wancan zuwa. Okay, sai an danna shi. Okay. In ba ji in ba. Wace mai dusa? Okay, to. Kin ga mace tsayan nan? Silence at the background, please. Kin ga mace tsayan nan? Silence. Kin je sai ki ce mishi na kwana sa. A dan yi shiru. A dan yi shiru. Na je aiki aka yi ba na sai na rai ta Roll. roll Sound. Action. Kana dan dandan na computer ka. Agan. Shiga. Yariya. Ga wannan takarda. Ita kuke kawo. Yau dai na kula kane na gaba. Ba zan iya zama da shi. Don gobe ina so mu sanar da booklet. Idan kin yi typing ki kawo mun. Idan kin yi tafin ki kawo.